zan yi kasa da kai nan fitar ma ce ga ai haka ma Allah ne ya auna arziki ai da yanzu ba wannan zancen ake ba ka Allah malam dakata ka ji ka dauki mota ka tafi kana tafafa da ita kana burge yan mata kai dama abin da ka zo yake nan kamar nawa kake ganin za ta ci motar nan 200 me ya same ka haka me ya faru haka ne na rantse da Allah idan ka sake cewa ƙarya nake sai na sa an yi kasa kai a nan gurin ya kasuwa dai alhamdulillah an yi ciniki sosai fa kaga an yi ciniki har 2000 kiga kalan wannan mutumi mai kuɗi haka a ce ya zo siyan kosai har zai iya siyan abin hannun mu haba falmata kuma shi ba dan adam bane ba zai sayi kosai ba da mutanen duniya za su gane daɗin koko da kosai wallahi da sun daina shanti na rantse da Allah sai ka biya wannan kuɗin mai wannan motar tsohon soja ne ba mutunci gare shi ba ka tabbata wannan abin da ka gaya min gaskiya ne daga talala Jamilu ina ganin mutuncin ka kai tafiyar ka kawai kafin in ci mutuncin ka wallahi ka ci min mutunci ba kai isa fa kai abin da Allah bai ba wallahi da Allah kar ku halle kanku ko halle ni a banza wafi ma Musa ka motar nan gudu Allah mu fita kai kanka na tabbata ba ta yi maka abin da Allah ya ce mata ce wa miji na rantsi in ba ka gyara motar nan ba za fa a samu akasi ba ni maka banna ba yaron ne maka banna zuwa jibin Allah da an gyara motar ka za a kawo maka kana so ka gaya min cewa kenan kana ban labarin yaro shi are you stupid are you crazy inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Labai kada ka ce wani biya under arrest tawakkali da kaddara zai samu ta goma shi Allah ke juya lamura yau mu ne ke yin bara babu mai wuce kaddara rabbi ne ya so mi bara an dare ya kwai rabo mahautu da gangara